Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'an Allah, jama'an kwarai. Ina ce da wani bayani ne. Yau akwai muhimmin bayani. Ku matso ku bani aron kunnen ku. Kamar kullun dai, ina muku barka da dare. Kamar ko da yaushe suna na Zainab Umar ‘yar Adamawa, wato sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure. Idan na ce yaƙi da maza su ƙara aure, ina nufin mai mata ɗaya ya biyu, mai mata biyu ya uku, mai mata uku ya hudu, mai mata hudu kai yau har ina so in wuce kima. To ina nufin mai mata ɗaya ya yi biyu ya rufe kofa har zuwa hudu. So ina muku fatan alkhairi. Wannan sabon account ina ne, har kullum ina sake tunatar da ku da Allah abokane ku taya ni sharing ɗinsa zuwa groups ɗin da kuke da sauran friends ɗinku. Ina godiya kwarai masu min comment, masu min like. So yau za mu tattauna ne akan wani abu da ya shafi rayuwata da wata 'yar uwata mace da har kai ma magidanci da ma kai matashi. Wannan abu ba komai bane illa tambaya ce zan yi, kuma kamar kullun yau ma zan baku damar don ku shigo mu tattauna tare da ku. Za ku iya turo request ɗinku, in har network ya bari zan pikin ɗinku mu yi magana. Tambayar ba komai bace illa shin me yasa mazan wannan lokacin suke yi wa 'yan matan wannan lokacin ganin irin kallon wayan da ba sa son aure? Idan ci haka ina nufin kamar ku maza, me yasa kuke ma mu mata kallon kamar ba ma son yin aure ne a wannan lokacin? Za ku iya kira don mu tattauna da ku. Maybe kana da dalilin da zaka iya faɗa, ko kana da wani shawarar da zaka iya ba mu mata. So za ku iya turo request ɗinku don ɗauke ku mu yi magana mu tattauna tare da ku abokanai na. To har yanzu dai ba wanda ya turo request. Isa Saidu, sannan ka Ibrahim Haruna, Salisu Nijar, kai ma sannan ka da zuwa. Ina fatan dai kuna taya ni sharing ko? Ina fatan kuna taya ni sharing. Alhaji Ahmad Muhammad, kai yanzu dai ba wanda ya tura request. Sani Saidu, to dan Allah me yasa maza kuke mana wannan kallon? Maza da yawa yanzu in ka tabo su sai ka ji sun ce ai 'yan matan ba sa son aure. Ga Ali Bukar ya ce wai mun gane mai kuɗi kuke nema. Kai kana da tabbacin hakan ne? Idan fa misali kai talaka ne, ina da tabbacin har cikin ranka baka son talaucin nan ya ci gaba da bibiyanka har ƙarshen rayuwanka. At least kana buƙatar shanci a rayuwarka. Idan ka fahimci magana ta kenan kana son kai ma ka ji daɗi. So idan kuma kai mai kuɗi ne, baka son talauci ya raɓe ka, saboda ba turai mana ke yi da soyayya. Kin warke kenan, masha Allah. Lukman, masha Allah na da sauki. Gaskiya akwai lokaci gaskiya wannan matar me mata kuma ta yi Allah amfani da kamin boni har wani mata yau ake ce. Barka dai Muhammad Mubarak Muhammad Muhammad, sorry baka yi min magana ba har yanzu. Tijjani Idris, Ibrahim Abba Ibrahim Abdul Isa. To me yasa kuke da har maza kuke da ƙwarin gwiwa cewa ba ma son aure? Me yasa? Da an magana yanzu a cikin mazaje da yawa haka zance dan ba adadi, idan ka tambaye su me yasa matan yanzu ba sa son aure, sai ka ji sun ce wai sai mai kuɗi suke so mai kuɗi. Oh my god, shin ku mazan ba kwa son kuɗi ne? Zamanin nan ne yanzu, ko ku ce wai ina magana ne akan mu 'yan mata ko ina kare mu da sauran. Zamanin nan ne yanzu fa, ko kuma tun kama ma zamanin, ka
matsalan al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kuɗi. Kowa kokari yake akan neman kuɗi, yaro kuɗi, babba kuɗi, dattijo kuɗi. Kuma mazan ne yanzu misali in aka ajiye kuɗi aka ajiye za a zaƙulo a cikin mutanen nan da muke followers ina a zaɓo mutum guda a ce mishi yau ga miliyan 10 ga kuma Zainab Umar yar Adamawa. Da yawa daga cikin ku ba wanda ma zai ma fara kula Zainab Umar yar Adamawa, wannan miliyan 10 zai nufa ya ce kuɗin da yake so. To me yasa kuma su mata dan sun ce suna son su aure mai kuɗi kuma sai abin ya tsole muku ido? Ina ganin kamar rashin me ma zan ce rashin adalci ne, kamar rashin adalci ne, tunda kuma kuna son kuɗin ni menene a ciki fi sabilin yana da domin Allah fi sabilillahi fa. Safiyanu Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan kamar network ɗin naka ne bai da kyau ko? Abinda aka rubuta saboda ai ka san ba ni ne zan ce na wajen yara na ke aiwatar wasu rubuta min cewa tabbas su wayannan yaran suna cikin muryar kamar like kana kallo, so muryar kallon ta fita haka ba za mu samu attention ɗinka yadda za mu yi magana da kai yadda ya kamata ba. Sorry. Oh my god. Bari mu ɗauko Ali Bukar. Allah ya sa network ɗin ya amince. Dan na san za mu kwashi experience a gurin Ali Bukar. Malam Ali Bukar, barka da warhaka. Sannin ke na gajiya. Alhamdulillah, ya gida. To sai godiya, alhamdulillah, ya kula. Ali Bukar daga ina? Daga Yobe. Masha Allah. So ya malam mai mala. To mai mala ga shi nan dai lafiya kala wallahi. Yayi daidai. Yau muna tattaunawa ne akan ku maza me yasa kuke mana kallon ba ma son aure mu yan matan yanzu. So da farko dai kin ga na yi comment da cewa wasu mata yanzu sun kwallafa rayuwarsu akan sun ne kuɗi. Number 1. Sannan abu na biyu kuma su matan yanzu matsubi yawanci kullum tunanin sun fi son ready-made. Kin gane abin da nake da ready-made. Me ake nufi da ready-made? Ka san sorry ni ban yi makarantar boko ba. To ke ni din ma haka ne ban yi ba. To kaga akwai ire-ire na da yawa. Hasali ma ni ma a yawan da zane zaman bariki na kuma ban yi makarantar boko ba. Okay, to dai mana yanda za mu gade me ake nufi da ready-made? Abin da nake nufi kenan yanzu Allah ya kama wani zamani na yi kun fi so wai sai mutum ya tara ya ga mutum wahala ko sai ku samu wani ɗan datti da kai a wurin da shi dama ya riga ya tara wata ta yi wahala sun ba shi da komai sun zauna tare sun rayu tare ta yi wahala ya gama zama mai kuɗi kawai ke take da su wuf da shi. So motsa tunanin yawancin mata a kan cewa dai yanzu you as a young teacher ka yana gaba ba za su yi ku sha wahala tare in kai arziki daga za ka zama ƙara wata da gaskiya ce sa mostly ake yawan samun matsala da matan yanzu sun kwallafa ransu akan kwaɗayi shine magana da gaskiya. To amma magana ta domin Allah mu yi ma junan mu adalci tunda da mu da ku duk abu guda ne, namiji shine mace ita ce namiji. Akwai yanzu misali ba kai ba a cikin wa'anda yanzu haka suke kallon mu akalla mutum 100 kusan mafi akasarin su maza ne. So yanzu da za a ajiye naira miliyan 10 sannan ni a ajiye a ce daga cikin waɗannan mazajen wani ya fito shi ko a ce yanzu misali an jera su a ce kai
miliyan 10 nan zaka ɗauka ko 'yar Adamawa. Ka san da cewa a cikin waɗannan mutane 100 mafi akasarin su duk za su ɗauki miliyan 10 nan ne su bar 'yar Adamawa? Sosai, amma ni 'yar Adamawa zan ɗauka da birni ɗin. Ai na cire ka a cikin lissafin, ka gane? Na cire ka. So tun da ka yarda da cewa wa'annan mafi akasarin za su ɗauki wannan miliyan 10 ne. To kaga in za mu yi ma junan mu adalci, ashe mu matan da ku mazan duk kwaɗayayyu ne. Kuma idan za ka yi wani lissafi, idan za ka yi wani lissafi, this time around, a da kamar wuya ka ga yaro matashi ya auri tsohuwa. Haka ne. Amma a yanayin da muke yanzu za ka ga yaro matashi maji ƙarfi. Idan ka ga wata mata da zai je aura, kai kanka abin kai koda kai ne aka ce ka aura ba za ka aura ba. So amma idan kai kuma la'akari da matan yanzu suna aura. Zunzurutun yana jin tausayin ta ne zai sa ki aure. Oh my god, to mu matan ashe muna jin tausayin wa'annan tsofaffin ne saboda kuɗin da suka jara mu taimaka musu gurin su ji daɗin rayuwarsu da wannan kuɗin kenan ko? So idan kuma ka kula misali, yes mata 'yan mata ƙananan suna auren tsofaffi. But idan kai la'akari da samari yadda suke auren junansu da 'yan mata, ai tsofaffin ba wani mai yawa ne can a ce na ce cewa irin yana da yawa ba. Amma da yake ka san dokin mai baki wai ya fi sakuwa ake cewa ko menene? Ya fi gudu ko so mu mata kun mai da mu nan dama tun da a ƙasan ku muke, so kuna son ku ci gaba da take mu da zummun cewa mu masu kwaɗayi ne, mu masu zalama, bayan kuma kuna da kwaɗayin. Zan kun dage ba gaskiya kun matsa ba. A'a, to ai ni ma junan mu adalci mana. Kuna mu mana ki saurare ni yanzu da nan last na kalla wani 90 years ga uri wata yarinya 80 years me rabbi da samu ba kwaɗayi ba fi sabilillah wa rasulullah 90 years fa. Ya wuce yarinya 20 years. Albishirinka ba shi ya ganta yace yana son ta ba? To ita me yasa ba za ta ba ita ma ta ga za ta iya zama da shi ba? A'a. Yanzu ba ka wata karamar lissafi. Mazan da suke wannan lokacin ko ni da kaina na ce sai dai idan ba yanda na iya, sai dai idan kaddara na, amma a wurin irin saurayi like ba na so. Saboda me samarin yanzu su kamar irin su ma kamar sun koma 'yan mata, so sun fi son su auri 'yar masu kuɗi irin yadda za su ji daɗi, a ka musu kayan ɗaki, a ba su jari, a yi waye da sauransu. Ka gane? Samarin yanzu sun fi son haka. Ban ce duka ba, amma majority sun fi son irin wannan. Kamar misali ina talaka, zaka ga ɗan uwana talaka ba zai yadda ya aure ni ba, zai ce shi na zai je da gidan yar gidan malam shehu, sai dai a ringa ɗiba ana kaiwa ba dai a kami shi ba. So shi dole zai je ya nemi inda za a ringa kami shi. Amma wannan gaskiya normally mostly duk wani namiji za ki kalla mai irin wannan tunanin, number one bai san addini ba, na biyu bai san Allah ba. Saboda shi a rayuwa yau to ka shigo da maganan addini kar in katse ka, so ka yake nan addini bai ma haramta cewa yarinya in ji za ta iya shi aure fahimta ne, ka gane, kuma so da kauna ne. Haka ne. So in har ta fahimci wannan tsohon kuma ta ji tana son shi, za ta iya zama da shi, fine, za ta iya auren shi mana. Amma ki ji wani abu mana. Shi amma a addini da kika sani, a addini ya yi wa kowa adalci, ko ba haka ba. Sannan akwai mostly yanzu mace idan akwai shekarun da mace in ta kai wadda ma wannan maganar da kuma ta ne shekarun ba ta kai saboda zai iya zama wani magana na gaba, kina ji ba? Magana na gaskiya shi mace yar 20 years ne ta aure mai 90 years a ce wai so yi wa kan adalci babu so na kuma babban matsalar mu yanzu ba so ba. Ba so ki bar ki bai ce wani abu yanzu babban matsalar mu a rayuwa bari ya miki abin da yake ɓata rayuwar mu yanzu gaba daya mu maza da ku matan. Number one, ku mata kuna auren aljihu, mu maza ko mu auren gangan. Kin gani? To ku mata kuna auren aljihu, mu maza mu auren gangan. Mu maza mu auren gangan. Okay. To shi yasa mu samu matsaloli da yawa a rayuwar mu. Shi a rayuwa kuma idan ka sa a ranka cewa
za ka auri mace tsakaninka da Allah, Allah zai sa maka mafita cikin rayuwarka. To me yasa ku mata ba za ku cire kuɗi ku sa a ranku cewa wannan mai kusuran fanna aure shi zai iya zama wani president, zai iya zama wani senator, zai iya zama wani abu, kar ku gina kuskure a wannan kayan. Allah ba abin da zai iya canza shi komai, kamar yadda Allah zai iya mai da shugaban kasa shi kenan. To amma me yasa mata ku bar ku ji yanzu misali za mu yi makan ma'adalci, mu kyautata ma junan mu zato ake cewa ko menene, ba duk mata ne, ba dukkan mu mata ke da wannan halayyar da kake faɗa na auren aljihun ba, ka gane? Akwai wanda ita da gaske ne, ko gaya ma ni ma akan kaina ni ma akan kaina wanda nake so ya kai shekara ma ina jin ko shekaran shi 60 amma ya aljihun da ki fake dan uwana ne mai rufin asiri masha Allah. Ba za a ce mishi talaka ba kuma ba za a ce mishi mai kuɗi ba, masha Allah yana da nashi rufin asiri. So yanzu irin wannan kaga akwai ire-ire masu wannan halayya, su ba wai kuɗin ba kawai ne son ne, tunda shi so halitta ne, ka gane? Za ka ga wani mata nawa ne idan za ka yi la'akari, akwai macen da ga mai kuɗi ga gidan ga mota ga mulki ga sarauta duk ya haɗa, amma idan ya so yana so mace za ta ce ba ta san shi, sai ka ga wani yaron da take kula ma bai ma da cin yau bare na gobe, kuma a haka tana san shi. Wannan an yi shi da an wuce lokacin iya mu bayan zuwa. Oke, so ku kenan munafukai ne, munafurci kuke da kuke zagi, wato kun san da haka. No, ki zo na mana. Arjim namu ba irin wannan, ba yadda za a yi. Sai arjim namu ba to din ba ya karewa, ko aljihu ake so ne ga ni. Mu ne maza, ki ji mana. Mu ne maza muke yin hakuri. Mu karbi mace da halinta. Ko aya take in muna so muna so. Mu idan mu yake yi jiwa amma banda mu. To maza da yawa suna da wannan halayya. Na kallon aljihu? A'a, baka faɗi gaskiya ba. Ai mai kamar yadda na ce mu kyautata mana junan mu zato ko mu yi ma kan adalci, a cire son kai, shi idan ana magana na gaskiya cire son kai ake a gefe a ajiye shi. Sai aka ce majority marriage ba. Yanzu duk inda kika hada, duk inda kika tara mata, ina da tabbacin cewa na rantsa da Allah mostly ba wai suna soyayya da mutum tsakanin da Allah. Okay. Yawanci in kace babu na gari kai saboda babu abin da babu na gari ko ba ka ba. To abin da nake so ku yi maza ku dinga yi mana adalci ai. Akan cewa idan ku magana misali sai ku ce tabbas akwai wacce akwai yan matan da irin ba sa son mutum saboda Allah, suna son saboda wani abu, amma akwai masu son tsakani da Allah. Ba idan kuka tashi magana kawai jam'u kuke mana gaba ɗaya matan yanzu ai ba sa soyayya saboda Allah, suna yi saboda kuɗi so bula bula. Ku jona mana ai yawanci ne yake yawan su ne yake sake rinjaya an tashi kalma saboda magana ta dai ake cewa yawancin mata kaza ko kuma matan yanzu kaza. Yawan ma aka sani mafi rinjaye ba ma maganar adalci, ana maganar daɗi ne, kaji a maganar ko saboda a ji daɗin magana, wato ba maganar adalci sai dai maganar jin daɗi. A'a, ki na mana. Ni nan bari kafin nan bari ta ke lauya ta ke ina so ki loba zan faɗi maganar da ba ne ba. Ni da nace maka ba ma yi makaranta ba, ta ya zan karanta lauya. To ina so ki bayyana ki na mana. Gaskiya ina so wannan na ji daɗin wannan hirar namu, amma ina so a cikin ram ke wayarwa mata kai da Allah su kauda idon su akan aljihu da Allah su dawo su iya na tsakani da Allah. Abin da nake son ka gane a nan ba wai su kawar da idanunsa akan aljihu ba. Yanzu kaman kai ne, ka ban waye ka ba, kawai dai kai abokina ne a Facebook ko? Sosai ma. Amma abin da na sani shine duk wani ɗan adam a wannan rayuwar, a wannan duniya, ka gane? Babu wanda yake son wahala. Sosai ma wannan haka ne. Kowa yana son ya ji daɗi. Sosai ma. Yanzu kamar kai ne, ba zai yiwu a ce don iyayenka talakawa ne, kuma kai ka sa a ranka cewa za ka mutu a talauci ba. Haka ne. Kana sa ran ka samu kuma haka taimaki yan uwanka su ji daɗi. Ka ji daɗi ko? Haka ne.
So ita rayuwa kowa yana son ya ji daɗi ne. To amma abin tambaya nan shine me yasa wasu tunaninsu ya ɗauke akan cewa Allah yakan iya haɗa arzikin wasu ne, wani arzikin ba zai zo ba sai kun yi aure tsakanin. Ba ne ya ɗauke ba. Su ‘yan adam ne. Ka gane? Shi kuma ɗan adam har kullum an ce so ne amma son kai ya fi. Kai ɗan Najeriya ne da nake ‘yan Najeriya. Yanzu ba mamaki ga gaskiya idan aka zo magana kawai sai in nuna ai ba haka bane, kawai in dake akan ba haka bane. Ka gane? So ɗan Najeriya yana da wannan halayyar. Kai duk wani ɗan adam ma yana da wannan halayyar na son kai. So amma su maza ba sa son su nuna nasu da yake mu a ƙasar su muke. Kawai su gaba da tafiya da an magana sai su ce wai mu ba son aure. Ki jona wa. Kusan mai kuɗi. Ki jona wa. Kuma wannan da yawa ka ji ni mana matasa ɗan uwanku. Da yawa za su ga yarinya suna so amma idan kai musu magana aure an rabu kenan. So kina ji ba? Amma da an ji ana wani magana zai ce ai sun zo da suna son ki attending din su saboda su talaka ne so bula kasa akwai maza masu wannan halayyar? Akwai haka. Saboda wasu ba sa yi mu matan ba sa yi mana adalci cewa akwai maza masu wannan halayya. Akwai namijin da in ya gama ce shi kawai sha'awar ta yake. Amma ya duniya duk inda ya nuna zai nuna kamar yana son ya aure ta ne. Ka gane? Amma shi ya sani a ran shi sha'awar ta yake. So da zaran ya je ya nuna wata ina son ki kaza ya nuna ga bukatar shi kawai shi da mun shi ya kwanta da ya rabu da ita. Ta nuna ita ba wannan bane kawai sai ya fito da magana aure. Haka. So yanzu kina ji akwai wanda na sani ka gane har kayan lefe sai da ya kai. Wallahi azum shi kuma kawai ashe a ran sha'awar yarinya ne har kayan lefe da ka sani ya hada ya kai gidansu. Kina ji ba? Ƙarshen neman aure kenan. Na ga wani yana mun comment wai na kunna fanka. To ki gama ɗaki na ko AC bari kunna. Karka damu mu ci gaba da magana mu. Yana magana wannan kunna fanka ki gama ina da AC wa. Karka damu. Ya ga ko ina gumi ne kaina ne ke ciwo. Kira ji ba? Okay, sorry. So me yasa ku mata din kun ajiye maza class by level. Dalili wata za ta ɗauki wani ATM. Kina ji? Wata za ta ɗauki wani taxi driver. Kina ji? Wata za ta ɗauki wani mai tura mata kati. Wata za ta iya tara maza 10 amma tsakaninta da Allah duk a ranta babu wanda ta sa ranta don aure. Duk ta sa ranta kowane da manufansa ya rinka mata hidima kin gane ai? Na so gane. har a zuciyarta ba za ta yi selecting ga mutum da take so ba ke kuma shi a rayuwa lamarin aure Allah na amfani da zuciya ke kanki zuciyanki ba mai kyau bane Allah ba zai ta miki mutum na gari ba in kin tsarkake zuciyanki kin sa a ranki ke tsakaninki da Allah kina neman zaɓin Allah zai fitar miki zaɓi na gari amma ke ma dama zuciyanki ba Allah a ciki wannan ATM dina wannan zai rika samu kati wannan taxi driver na wannan kuma ka manta da cewa kuma maza kuna da wannan halayya na me kenan na tara yan mata enjoy aka zauna a majalisa ko me kaji ana tattauna zance wace ai kaza ne wace kaza na ne akwai samari masu wannan tare-taren mata har dai yanzu da social media ya ƙara bamu haɗin kai irin za ka iya haɗuwa da yarinya ku fara soyayya waye da sauransu ba ka wani la'akari tabbas mata mu 'yan mata akwai a cikin mu amma ba dukan mu ba a cikin mu akwai wannan masu halayya wannan ATM wannan driver wannan mai siyan anko wannan mai siyan kaza wannan mai abu kaza tabbas akwai to amma abin da nake son ka fahimta shine ai mazan kuka ba mu haɗin kai gurin wannan abin yayi ta yaya muka ba ku haɗin kai yawwa ita mace har kullum ba ta da ra'ayin kanta ra'ayin namiji shine ra'ayinta ka san da cewa sai da Allah ya halicce ka sannan ya kawo ni zama abokiyar zamanka sosai ma haka ne kuma addinin ka ya gaya maka cewa ni a lankwashe nake idan kai kokarin miƙar da ni zaka lankwasa ni sosai ma haka ne to kaga idan haka ne kenan maza ko kuke da makullin da za ku iya juya mu duk yanda kuke so to ai baki gane problem din ba
kwaɗayin mata level ɗin shaidu ya wuce ƙarfin mai ƙaramin wannan da zai lankwasa. Ku maza ku kowa koya mana kwaɗayi. A'a babu wannan magana. Ka san me? Ba ka wani reason. Reason dina na farko shine yanzu akwai masu kuɗi a tajirai ake cewa ko ni ba Hausa kwakwara. So akwai masu kuɗi wanda su dalilin ma da yasa na kirkiri program ina akan yaƙi da ƙara aure. Mai kuɗi yana da kuɗinsa kuɗin da ta anshi suna kuɗi. Gida, lafiya, sutura, ci, sha, komai wanda zai iya auren mace sama da guda ɗaya. Da zai iya auren mace sama da guda ɗaya. Amma idan ya auri mace ɗaya sai ta nuna a duniya ba ta son ya ƙara mata kishiya. Haka. Shi kuma ba wai don ta fi ƙarfin shi ba, ba wai don ta gagare shi ko me ba. Shi duk wani namiji Allah ɗaura mishi tausayin mace. Haka. To a dalilin haka Mimi zai iya gani kamar za ta shiga damuwa ko wani abu haka, wanda ni dai a gani na ba wani dalili ba ne. To ita din ba iya ɗaukar shi a dalili. So a irin haka sai yake auren. Idan ya je ya ga wata kasa mu 'ya'yan talakawa lokacin iyayenmu Allah ya hana su arziki sai ya ba su arzikin aihuwan yara masu kyau. Haka. So Allah baya rarraba maka. Ni na baka wannan yana baka wannan. So a irin haka zai iya ganin yar wasu yana santa. Haka. Kaga maganar sha'awa zai shigo. So idan ya zo yana santa kuma ba shi da daman da zai aure ta. So ta yaya zai fara? Ya talaka ce dan bata saba rike kuɗi ba. Ba wanda ta sani ba wanda ya santa. Ina fara maka daga farko kenan fa. Zai zo yana son ta kasan shi namiji kuma idan har ya gama ce yana so komai yana iya yi a kanta. Zai iya kwana da yunwa don ya siya mata katin waya. Irin zai fara kula da ita ya ringa mata abubuwa abinda dai a gida ma wani lokacin ma wasu ma ba a musu a gida. Shi zai zo ya mata. Yana saya mata kaya, ya bata kuɗin kashewa, ya yi waye ya yi wa abubuwa. To amma akwai abu da nake so ki gane ba? Dama sha'awa ne yake ya kawo shi duk da yana kokarin dan ya dawo hankalinta ne. To akwai abu da Idan nake ya saba yi mata da haka, ka gane? Zuciya tana son mai kyautata mata kullum. Tana gudun mai muganta maka. Kamar yadda na gaya maka mu mata ba mu da ra'ayin kanmu sai naku. Abin da nake so ki gane ba? Number one kin shigo kin yi wasu maganganu guda uku da na ajiye. Na farko kin yi magana akan cewa idan kina da miji in yana so ya kara aure ke ba kya so. Number one me yasa san zuciya zai sa ki hana abin da Annabi ya halatta? To ai mu mata muna da wannan halayya. Ki tona to amma me yasa san zuciya zai sa ki ibin abin da Annabi ya faɗa number one kenan. Sannan number two kuma da kike maganan ya saya mata kaya ya saya mata riga ta mata waye. Number an ce charity begin at home. Kaka kawo laifin iyaye a nan kai ma ka san yaran yanzu kai dan zamani ne sai ka ka magana iyaye ka san me yasa na ta magana iyaye ka san me yasa na ta ka magana iyaye iyayen mu tarbiyyar da suka bamu inda da akan shi muka rayu yanzu ba ma situation din da muke cikin nan to amma idan ka kula iyayen mu ka ji idan ka kula iyayen mu da kakannin mu ba su je makarantar boko ba wasu su ma ba su yi karatun addini ba aka yi musu aure suka zauna suka tarbiyyantar da yaran suka yi haƙuri suka jure wa daɗi ɗacin gidan mazajensu suka haifi yaransu amma mu yanzu mun je makarantar boko mun yi na addini ka gane wani yaron kana gida da shi wani akwai iyayen da za su hana yaran su rike waya wallahi za su sai waya suna amfani da shi iyayensu ba su sani ba. To baka ka magana iyaye kan maganan yara kawai ka ka magana bari mu ki magana sun yi kokari gurin tarbiyyanta da mu ne ko maka faɗi na samu good point to ke da ba kin ibin tarbiyyar iyayen kin ibin magana iyayen ki ta zan dauke ki a matsayin mace ta gari in sa a raina zan yi auren ki tunda kin idan namiji yana son abu ba ka ganin aibinsa ke ce ba kika ce kika ce fa ki ji bara ke kika ce dama mun idin magana iyaye mun bujire to ni me yasa matsayin namiji zan so wanda ta idin magana iyaye da ta ta jinawa yanzu misali kana garin ku daban ina garin mu daban ta ya za ka san bana bin umarnin iyaye na ina iya yiwuwa ka ji yana iya yiwuwa ina bin umarnin iyaye na a zahiri yadda suke tarbiyyantar da ni ka gane
ina yin su, but a raina ni na sani kuma a gefe nawa zaka ga sun sa hijab sun yi waye amma abubuwan da suke aikatawa wanda addini bai so bane amma za su lullube kansu da addini. Ka san akwai haka? Haka ne. Akwai wanda iyayensu sun musu tarbiyya amma idan suka fito suna jira tarbiyyar iyayensu zuban musu su a gida idan suka fito su yi shagalar su kuma idan suka da gida su nasu. Sosai akwai haka. To, amma abin tambaya ki ji mana kin ce kana kale fi iyaye ba? Number 1 in zaki fita ina zaki je. Na biyu ki ji mana kana magana like kai ba dan zamani ba shekarunka nawa? Shekarunka nawa? 12. Ki ji ba? Shekarunka nawa? Sannan na biyu. Shekarunka nawa? 12. To, 12 kuma? Na ma girme ka kenan. Yaran idan aka ce maka yaron wannan zamani ko ka tsaya shukar ka magana. Ki ji wani abu mana? Ina jin ka. A matsayin ka na iyayen nan ya kamata farilla ne akan ka san su waye ƴaƴanka abokan ƴaƴanka number 1. Na biyu ya kamata ka sa ido a shige da ficin ƴaƴanka. Dalili mun riga mun san wannan zamani da Allah ya tsince mu. Yarinya ta kan kukan iya munafurci ku sa wani kaya a jaka ma. In kun fita kun je waje ku canja. Oke, ashe dai kai ma ka dawo hanya akan cewa iyayenmu ba su da laifi a cikin magana. Kuma idan maganin yaron wannan zamanin, kar ka ma kawo batun wani a'a iyaye ba sa kula da movement din yaran su idan ya mace ni ya mace ce kai da namiji. Ka sani? Yau idan na so fita in yi yawon banza na, wallahi azin iyayena ba za su hana ni ba. Ka san me yasa an ce maka ba za su hana ni ba? Haka. Akwai ɗan uwa, akwai yayye, akwai ƙanne. Ƙarshen iskanci na duniya, namiji da na mace kwanta. Kwanciyar nan ana yin awa 10 ne? Ba a yi. Ƙarƙarinta a yi awa 1 idan an yi nisan duniya. Zan iya ƙarya na tafi gidan yata, kamin isa gidan yata na je na yi iskanci na daga nan in saɓe tafi gidan yata. Iyayena sun san da na yi? To, na ƙarda magana na baya na ɗazu. Kina ji ba? Da nake cewa ke kin sa ba ki sa Allah a ranki ba, ta yaya Allah zai kawo miki mutum arziki? Ba Allah da wannan ya ba a ranki ba. To akwai abu da za mu cire Allah ne a rayuwa? A'a, ka gani misali da kace ni ba mutumiyar kiki ba Allah ba zai mata nawa wanda suna abun banza amma Allah yana ba su mazaje na gari. Haka ne, amma kuma kin san wani abu. Mazaje nawa ne suke yin abun banza kuma Allah yake ba su mataye na gari. Amma kin san cewa lamarin aure kuma Allah ya ce kowa da daidai wannan ɗinsa za a haɗa shi saboda Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Allah ba a zalimin bawansa ba amma a matsayinka na mutum da kake mu'amala da mutane shin mazaje nawa ka sani cewa wanda ba su da kirki suna yin abu mara kyau kuma idan suka tashi yin aure Allah ya ba su mata na gari. Sannan mata nawa ne wayanda ba su abin kirki idan suka tashi aure Allah yake ba su mazaje na gari. Haka ne yana faruwa. Fine. Yanzu ki ji mana. Yanzu ai mu maudu'in mu ne yau ba muna magana akan cewa mace ta gari ko mace gari. Ke kina magana me yasa muke cewa ku ba kwa san aure? Kin gane? Mu muke ta ba kwa san aure ba? Yanzu mu maza da muka dauka a rayuwar mu idan ina soyayya da ke ina soyayya da ke ina fatan aure shiga tsakanina da ke duk wani zan yi a rayuwa komai zan iya kasance zan samu support daga gare ki so amma mu kuma yanzu daga ka fara neman yarinya daga yau ka ce ina son ki don Allah da ka hada da liability har ka mutu ban gane ba fahimtar da ni daga yanzu ka ce yarinya ina son ki don Allah da ta saka gaba da request na yanzu daban na anjima daban na jibi daban shi yasa har wasu mazan sai su ji mana sai su canja mind nasu sai wani ce yarinya na fahimta ta tabe da request din nan a ran ta ba ta tunanin aure na tana da wani target ɗinta ko bari canja mind akan ta sai kai ma ka zo ka canja mind akan ta in kai ma dama wani halin naka ɗaya biyu ne to gaskiya matsalan ku yanzu abu da ya ɓata zamanin malamu na yanzu kwaɗayi da roƙo ku daina da to amma kana da duk matan nan na duniya haka muke? A'a, yawancin ku.
To amma kenan akwai wayanda ba sa roƙo? To akwai ka san me matsalan ku? Rowa. To wace ku roƙe mu? Shi fa soyayyen nan da ka gan shi ana yi. Wa yace ku roƙe mu? Ka ji ni mana. Zuciya tana son mai kyautata mata yanzu kai a ce kai saurayi na ne ka gane? Kana son nan. Kai fa burin ka karwan ɗa namiji ya kula ni. Akwai wannan garanti. Ka san da cewa kana burin karwan ɗa namiji ya kula ni? Sosai ma. Ko dan Allah dan annabi ko da iyayena suna min a matsayina na budurwa matashiya yar kwalisa mai son ado mai bukatun yau da gobe yar cin kwalliya fauda mai shafawa baki kullum fa yau na sa wannan rigan ba na bukatan gobe in ƙara sa shi. In ka ƙara sa shi ma wani ka ko da ba kai ba wani ɗa namiji kaman ka musamman a social media tun da yanzu rayuwar mu ta koma social media zaka ji an ce wace kuma rigar da ta sa yau kuma shi ta ƙara sawa jiya shine ta ƙara sawa yau so kula a kan irin wannan maganganun ka gane? Amma kai ka na saurayi na da baka sa kula kowa sai kai kaga kenan idan zaka yi makanka adalci on talakal level ɗinka kai ma bai kamata ka je ka nemi wacce ta wuce level ɗinka ba ka san kuma sa kuna da wannan abin ina gobe ina da jiya nakan ce ba ya mace da ta tafi karfin ɗa namiji daidai ruwa daidai gari alasu da barkama kin zo gurin me yasa ke ma ku matan zaki miƙa ki wuce tsayin barkwanki number 1 kenan abin da nake ita mace bayar kwalliya ce ita mace an yi ta ne domin kwalliya da ado abin da nake nufi kimi kake so zan bargonki akwai level din da Allah ya ajiye ki da Allah ya ajiye iyayenki amma me yasa kullum burin kuna har ba ki da gashin wance kije ta kin yi kidan wance wa ya aike ki muna da wannan burin amma ai mu da ma ta an san mu dan kwalliya ne to wa ya aike ki ta yi kwalliya dole mace ta yi ado in ba ta yi kwalliya ta yi ado ba ta ya za ta ba namiji sha'awa har ta iya ji yana son ta da sauransu a'a ba bukatar ba ki ji mana ba bukatar ki bullar ki wannan cikin ba mutane sha'a ki bai tsora ba wannan yake ki a'a kwal yau a ce ba na wanka ba na gifo ba haka nake nufi ba za ka so ni ba ba haka nake nufi ba kin yi magana kin ce yau in kin sa wannan kina so gobe a ce kin sa wani jibi ki ce an sa wani nan ba ke yar waye misali kaga kai da namiji ka ji ko kaya ɗaya za ka iya shekara da shi a misali amma ɗa mace ba za ta iya wannan ba zai yiwu ba tun farko ba a yi ta kamar kai ba kana da bambanci da ita duk talaucin ta mace kamar yadda na gaya maka kowa yana son ya huta duk talaucinta duk rashin babin iyayenta tana son ta sa ita ma mai kyau suna shi ne mai abin da ake nufi wallahi roƙon ku ne yanzu din kun matsa ya fi ƙarfin wannan tunanin ko kuma bakin rowa gare ku shi sa kuke gani roƙon ku ki ji mana roƙon ku din kun matsa sosai na da girman Allah bakin rowa gare ku shi sa kuke gani ya wallahi ba rowa bane roƙon ku din kun matsa har kuna so ku fi ƙarfin mu ne a ba ni kawai dai ka ce ku maza kuna da rawa kaza waye da sauransu. Okay fine saboda roƙo ne kawai yasa kuke ce mana ba ma son yin aure? Wallahi kuna damun mu da masifar roƙo wallahi. Shine nace saboda roƙo ne kawai yasa kuke cewa ba ma son aure mu ƴan matan yanzu? Wallahi kuna damun mu gaskiya. Okay wannan dalilin ne kawai kai a naka ganin? Mana. Okay. Ku daina roƙon mu sai mu tara kuɗi ma aure ku. Dama ne ba kwa neman kuɗin ne kuna zaune zaman dirshin zaman gindin bishiya. Ba ma neman ɗaukar kuɗi. Wani shawara za ka iya ba wa 'yan mata ire-ire na ni da sauran mata? Wani shawara za ka iya? To da farko dai. No kar ka yi son kai. Ka gane? To da farko dai. Mutane da yawa tun da maza ne suna supporting ɗanka suna cewa kayi gaskiya. So na yarda ni ma kayi gaskiya. Mu matan yanzu muna da roƙo amma kuma kuna da rowa. So a takaice ta magana ta adalci. Ka gane? Ka ci san kai. Ka faɗa mana irin wani shawara za ka ba mu kuma su ma maza 'yan uwanka wani shawara za ka iya ba su. To da farko dai ina ba wa mata na wannan zamani shawara akan cewa
dan Allah su yi haƙuri su taimaka mana su rufa mana asiri su daina maɗa mana da roƙo su bar mu tara kuɗin auren su. Okay. Saboda wannan kalmar su na roƙon nan in an maka wallahi jibi auren gawata yanzu fa ji har wani updating din maula suka yi mafa. Wai kuna zaune kuna hira da mace ko sai wata ta kira ta a waya wai. Wance kin ce ankon a wance ne? Wallahi ban saya ba. Sai kawar ta ce wai gwara ke wani zai saya miki. Ki ji wani salon maula fa. Irin kai sai ka jawo shi ka ce ki ji mana sai ka jawo shi ka ce ke ma bari saya miki ba kowa an saya mata ke ba saya miki ba. To dan Allah wannan salon maula kala da kuka sanin nan kuke ta yi ku yi haƙuri dan Allah ku watsar ku bar mu tara kuɗi mu aure ku. Idan kina so na ki so ni dan Allah ki rabu da aljihuna. Kin gane ai? Ki so ni ba aljihuna nake so ki so ba. Ki so ni dan Allah ki rabu da aljihuna. Kin gane ai? Ni ma kuma mu maza fa ina kira da mu maza. Da Allah mu yi haƙuri akwai kalmar mu na cewa dumi addinin nan. Kin gane ai? Da Allah maza mu yi haƙuri mu ma wannan ba ɗabi'a bane ba koyarwar addinin Islam bane da Allah mu daina wannan. In ce wani abu a nan mana jiddidi shawara kuke bayarwa. So su maza ba za ka gaya musu cewa ya kamata kamun ma roƙe su rinka bayarwa ba saboda kyautatawa ta so da ƙauna? Haka ne shi an ce wai ita mace din ma asali dangin goro ce sai da bayi. Haka ne. Amma ka san ko ba mace ba kowace zuciya tana son a kyautata mata. Tana closing wanda yake kyautata mata tana kuma gudun wanda yake muzanta mata. Shi ne maganar da ya ce mace din dangin goro ne sai da bayi tana buƙatar kyautatawa. Mu maza dama ita mace din Allah halicce ta asali halitta ce mai buƙatar support. Saboda in kin kula rayuwar ƴa mace gaba ɗaya dama a hannun namiji take farawa. Number one in an haifi ta fara a hannun mahaifinta, ta zo ta ƙara dawa hannun 'ya'yanta, ta hannun mijinta kai, daga ƙarshe ta koma hannun 'ya'yanta. Duk wani ɗan namiji ya san mace halitta ce wanda take buƙatar kyautatawa da so, ko ba ka ba da kulawa. Amma magana na zahiri, roƙon naku ya tsananta. Yanzu a kotun manyan budurwa ta na gaya miki ya kai an kokala 8 ne ma wata ɗaya. Wani irin rayuwa ne wannan? Auren wani. Tana kallon ka. To ta kalla sai me? Ta kalla sai me? Tana kallon ka. To in gaya maka ni je ka kashe mun aure saboda saurayi na yanzu an ko kala 10 zai saya min yanzu kana magana min sai ya ce ya fasa dan Allah ka daina faɗa ta kuma da ba mu shawara. Jima kala 8 a wata daya taya kudin auren zai taru. Kala 10 ba ni ba 8 ba. Baki san wani abu da zai maki a cikin kala 8 akwai na 25,000. Daidai kenan ai. Daidai kenan ai. Ko taya kudin auren zai taru. To Allah ya sa mu dace. Alibukar na gode da bani lokacinka, na gode kwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bar zumunci, mu mata Allah ba mu ikon gyarawa kuma maza Allah ya ba ku ikon gyarawa. Amin. Na gode sai wani jigon a haɗu. Ni ma na gode. Wato kuna supporting ɗinsa saboda shi namiji. Ba ka supporting ɗin cewa mu ma mata muna buƙatar tallafi dan Allah. Sai dai ku nuna shi ne a gaskiya ai kuma ya kamata ko ba a tambaye ka kuɗin ankon ba tunda ka san ana harkar ankon nan ba gaskiya ne wanda ya fitar da ankon nan ma ni ban san me zan ce masa ba sai dai mun gode barka barkanka da warhaka ya gida a'a ina nake jin arabin mutuwa ni ba na jin larabci hausan ma ban ji kwakwara ba bare arab kwakwara hausan ma ban ji ba bare arab Muhammad Assalamu alaikum Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. So, wannan dish is not ready to talk, Abi. Kuna bin dariya saboda ba na jin Arab. Wa alaikum salam. And now we need a switcher.
na wani ishi na sani kuma ni shi ne zan yi wa bara. Network ɗin ba shi da kyau ga dai mutane. Wa alaikas salam Suraj Safiyan, wa alaikas salam Safiyan Isa, ina godiya da ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Yusuf Yalwa, na gode sosai da supporting. Muhammad Nasir, ina godiya ƙwarai da gaske. Guys, don Allah ku taya ni sharing. Kusan wannan sabon account ɗina ne. Musa, to sannan ka Musa ya kake? Ma'azu, Tasiu, ina godiya ƙwarai da gaske. Abu Safiyan, Ilyas Musa, Alhaji Umar, barkanka dai. Ibrahim S. Aliyu, na gode. Abdul. Na Hasina, ina godiya. Ga dai mutane a kan layi kuma network ya hana mu da mu ɗauko su mu ci gaba da tattaunawa. Ina jin su ga wannan zancen. Har yanzu dai to Bukar ya zo ya cashe mana. Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Ajiya. Wa alaikum assalam, barka. Barka ka dai, an wuni lafiya. Alhamdulillah, ya gida. Allah lafiya lau, ya naku. Alhamdulillah, daga ina? Wannan network ɗin dai ba zan ce baka kyauta ba, sai dai baka yi min adalci ba. Kasancewar yau ɗin ina son mu tattauna sosai akan mutum dan abin na suka ne. Ko da yaushe aka tashi mu mata sai an ce ba mu san aure, kuma ko da an tashi an ce ba mu san aure baka jin wani shaidar da za a ba mu sai dai a ce saboda san kuɗin mu. Barka. Wannan dai network ɗinka ne ba kyau, ba network ina ne ke wannan ƙaran ba. Ga Nafiu, bari mu gwada Shafiu ne ko Shafiu ne ma. Dan na ce Nafiu. Muhammad Nasir, dan baba. Suraj Umar, Nura Muhammad Usman, Safiyan Isa, Suleiman, Tasiu, Shafi'u. To ban san me ya faru ba, kai ma network ɗin naka ne sai a hankali ko? Ibrahim Ali. Wallahi idan misali ka fita daga live ina, idan ka shigo zai nuna maka send request, zaka iya danna wannan send request ɗin, insha Allah zan accepting ɗinka. Basiru. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barkanka da warhaka. Alhamdulillah, daga ina? Ya gudu ne ko network ɗinsa ne ya kore sa? Abdulrazak, Mustapha Hashimu. Wallahi kam ina fama da rashin network. Abokai please don Allah ku min sharing. Ku za mu samu wanda za su shigo don su ƙara. Gambo Sulaiman, wa alaikas salam. Ali Madassir, don ko za mu samu wanda za su shigo su dan ba mu abubuwan da dai da za mu ƙaru. Har yanzu dai muna nan still akan tattaunawar mace, shin ko me yasa ku samarin yanzu ko in ce mazajen yanzu kuke yi mana kallon mu ƴan matan yanzu a matsayin waɗanda ba sa son yin aure? Akan haka muke tattaunawa dai har yanzu. Da network ya bar mu, ya hana mu tun da Ali Bukar ba kai ka tafi mana da network ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Barka da warhaka. Barka da sati. Na gajiya. Jiya da alhamdulillah sa. Alhamdulillah, daga ina? Daga Bibi. To sanninka. Kana da aure ne? Me labari ne kike bani a kansa? A'a, tambaya nake ko kana da shi. Ina da harmi mana To masha Allah. Ka shigo shiri ne muna tattaunawa akan shin ku mazan yanzu me yasa kuke wa 'yan matan yanzu kallon waɗanda ba sa son aure? To ai wannan ba matsala ce. Zan iya baki amsa shi. Okay. Saboda ni ke kuma ni ma yana da tambaya ina so a bani. Yau ba ranar a yi mana tambaya ba ne, mu ne muke yin tambaya. To, ranar me kuma yau? Shi ne muna tambaya akan me yasa ku maza kuke wa matan zamanin nan kallon waɗanda ba sa son yin aure? To, kin san watakila kowa da ra'ayin shi. Kin san an ka ce ra'ayin mutum. Kuma kowa da ra'ayin mutum riga ce. So, like, kamar dai bai shirya yin maganan ba ne ko? Kamar bai shirya maganan ba. Suleiman Sambutu Sannunka, Zaraddin Husaini Muhammad. Da Allah ina roƙon ku da ku taya ni sharing. Abdulsalam Muhammad. Wallahi kuwa za ku iya following ina tunda time to time a Instagram ma ina yi, za ku iya following ina Instagram ɗina mai suna @Zainab Umar Yar Adamawa. Nan ma ina program ɗin time to time shi ma insha Allah. Za ka iya following ɗina a nan ma. Buhari Musa, Basiru, Ibrahim Ali. So, ban san yadda zan ma fara kwatanta maka ba, illa dai kwatancin da na maka dai shine yadda na sani. Ina son na kira yanzu. To Muhammad Ali zaka iya kira insha Allah in har network din ya bari za mu ɗauko ka. David Samaila, to barkanka dai kai ma kana lafiya? Ga Muhammad, network ɗin ne kwata-kwata ya ƙi connect ne, ko dai network ɗinku ne? Muktar Ahmad, Umar Adam, Safiyan Isa. Real Dauda, ni ma ina godiya da kuka bani lokacin ku ƙwarai da gaske. Muhammad, ni adda babban godiya ai. Abdulrahman bin Yusuf, Abba ɗan Inna, Muhammad Ahmad. Ga network dai ya ƙi. Abu Hafsat. Mutane da yawa suna son su shigo amma abin ya shura. Barka da warhaka. Alo, salamu alaikum. Wa alaikum salam, ina gajiya. Ba gajiya ya inda kuke? Alhamdulillah. Ina kwana ne ma aka doka na ce to bari mu fito kwa. Daga ina? Daga Algeria. So masha Allah. Muna tattaunawa ne akan shin ku maza me yasa kuke wa matan yanzu kallon wayanda ba sa son yin aure, ko kana da abin da zaka iya cewa? To gaskiya ina da abin da zan ce. Kin san kamar yadda ɗazu wani ya yi magana kuma ta ɗan cije mai sai ya yi abin ga kwa, kuma har ya yi arme ce ko? Awa kenan wai Ali Bukar? A yana ga dai shi dai ne. To ba mu dai tambaye shi lage yana da aure ko ba shi da shi ba, amma dai ya yi magana. To gaskiya da kika yi tambayar nan, gaskiya tambaya ita rayuwa tana kasancewa ga masoyan baske ya rayuwarsu ta kasance kuwa. Okay. Hello? Ina sauraron ka.
sai zamanto macen a yanda suka zamanto suna soyayya tana yiwa da koyi wani nufi a gare ta kwa. Sai a samu tangardar rayuwa kwa. Idan na fahimce ka kamar a ce ita macen maybe da wani manufa take son shi mijin kenan ko? To kenan kin gani duk yanda su inda ya gwada mata tunda dai in dai ita bata bada kai ba kenan kin gani za a samu kamar yanayin cewa namiji ya yaudare ta. Tunda ni ba jiyo bane ni an yi gare ni kwa. An yi gare ni faske. Maganar da muke shine ku maza me yasa kuke yanzu kamar yadda rayuwar mutane ya koma social media, to za ka ga idan mace ta yi posting ko ta yi wani abu haka sai ka ga namiji ya zo ya mata comment ba ki son aure ko ko da zance ne ya kaure, za ka ji wani zai ce ai matan yanzu dama ba masu son aure ba ne, su matan yanzu ba aure ba ne a gabansu. Shin me yasa mazan yanzu suke faɗin haka? To gaskiya ana samun wani abu da cewa sai dai in kuma soyayya baka so macen da lalle ka gane cewa ka tantance wai wagga macen kin san so kashi ne ba. Ana yanzu ba magana soyayya ka fahimci abin da take ka gane? Ba wai sai tsakanin saurayi da budurwa ba, kawai ordinary budurwa ka san yanzu rayuwar social media ban san kawa baka san da ba za mu iya haduwa maybe kana wani kasa ma baka san kasar da nake ba da sauransu, kaga mata suna suka yi hotuna ko bidiyo haka su sa ko dai a real life hakan nan sai ka ga namiji zai ce wa mace wannan da kuke ganin ta ba ta son yin aure, ba wai ta rasa manemi ba amma ba ta son yin aure. To me dalilin maza na faɗin cewa matan yanzu ba sa son yin aure? To kin san sadefan da kwai mutunan da zai iya mata wannan magana ba tare da cewa ba, kama ɗan tana yiwa yana son ya samu magantawarta, kin gane duka ya zamanto duka ana yin wannan kwa. Za ki ga namiji yana son wata mace ɗan ana faruwar da cewa wai kamar yanzu an example mace ta mai dai ga ta nan kin san so ga yana faɗuwa ko ina, kama kuma ya rasa mafita da zai samu kamar maganta tsakanin shi da ita da shi kwa. Yawancinsa ai tambaya ga ta maza ce ko? So shi yasa yawancinsu duka suna irin wannan. Idan sun ce suna son mace ta nuna ba ta son shi ne sai su je gefe su ringa cewa ba ta son yin aure. Yawwa to da kai wannan kwa. Ni a tunani na ban ce ko tunanin wani ba kwa. Me a tunani na da kwa haka nan kwa. Rayuwa kowa da fahimtarsa. Abinda ka fahimta wani bai fahimci wani haka ne. Yawwa. To kwarai da gaske ina godiya yanzu kana da maka tattauna. Okay to sai ban wallahi na gode ni ma ina fatan muku alheri fa. Na san wasu za su ce ba sa gane Hausa, shi kasancewa Hausan ba irin namu bane. Yana da bambanci. Faruk Magaji, Babaya Ali, Adamu Alhassan, Accra Ghana, Tausannu ya Ghana, Comrades. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. So, shi ma dai wannan like she's not ready to talk. I've been a network, I don't know. Hamisu Muhammad Gidado Muhammad. Ban gane saboda yanayin shekaru kamar yaya kenan. Fahimtar da ni Muhammad. Saboda yanayin shekaru. Wani irin yanayin shekaru? Cewa fa muka yi. Menene dalilin maza da suke cewa matan yanzu ba sa son yin aure? Me dalilin su? A naka ganin a matsayin ka na namiji, me dalilin su? Wasu ka ce wai saboda yanayin shekaru? Abdulrazak Fada,
Salam barka da warhaka. Wa alaikum salam. Ali. Sannu. Ina fatan da Allah ku taya ni sharing din wannan zuwa groups ɗin da kuke. Dabba tattauna wannan zance tana da matukar muhimmanci kwarai da gaske mu tattauna sai Isa dan baba. Ali Bukar dan mutane su fahimci tambaya. Na ku shigo ko menene? So ga shi dai network ya ki barin mama. Wannan kuda ya dame ni, na san daga ina na samo shi ba. Ko shi ma ya zo ya ba mu topic ne? Gashi ne ga Gambo Suleiman, bari mu gwada ko Gambo Suleiman yana yi wa connecting din shi. Ba mamaki ya ce mana wani abu Gambo Suleiman mu ƙara samun wani experience daga gurin shi. Sallan mu amin yan mata so ake suna yin aure tun at 18-19. So in ya kasance kuma ba su samu masu son su da wannan auren ba a wannan shekarun nasu ba. In ya kasance haka. Masha Allah. Malam Gambo barka. Kana lafiya? Lafiya kalau ya gajiya. Malam Gambo daga ina? Daga Libya ne. To masha Allah ya Libya. Lafiya Ina fatan ka ji abin da muke tattaunawa a kai ko? Akwai ina ji abin da kuke tattaunawa. To me za ka iya cewa game da wannan? Me za ka iya cewa game da kallon da maza suke yi wa mata na cewa ba sa son su yi aure? To malama Zainab, duka dai ana tare. Su maza ne, da matan duka dai yanzu kamar yanayi ya koma yanayin guda ne. So duk dai abu guda ne kenan. Duk abin da yake gidan aura shi ne a gidan goje. Kware da shi namiji kina ji. Wani namiji. In ga yanzu lamuran da suka canza suka koma abu ya kasance komai ya yi da wani yana neman kuɗin auren wani ko yana nan yana ta faman yadda zai yi ya kare da ɗayar ma wanda ya rasu. To wasu samarin suna cewa wai ai 'yan matan ne sai su rinka cewa su kuɗin anko 20,000 nawa shi yasa ba sa iya tara kuɗin da yawa. Lallai kasancewar lamuran duka sun canja yanzu lamuran rayuwar ta yana da gaskiya. Abin da ke gani abin ya kasance haka su mazan lallai suna son auren kuma mata ma suna son auren dukkan lamuran da suka kasance daya. Okay. Yawa amma insha Allah in suka diba suka gani lamuran sai a hankali yanzu ya ko shi namiji yana fama da harkoki na gaba yana ko wani sai ya yi kuɗi wani ko sai a hankali kuɗi ya yi neman kuɗin ba za su zama bai yi auren ba ita ma tana nan ta yi tana da nazari wa zai ma da zai za ta kasance da shi wanda zai rike ta da amana. Gaskiya ne, to muna godiya kwarai da gaske da wannan shawarwarin naka. Mun gode da kuma ba mu lokaci. Allah ya taimake mu gaba da Allah ya kama mu. Amin, na gode. Kwankwason Ramat, to bari mu ji wannan. Ga wani kwankwason Ramat ko dai al'amarin na iya connecting. Abu Musa, Hamza Idris, Suleiman Barka, Musa, Khalifa. Nuruddin, wa alaika salam Shu'aibu Suleiman. Abdullahi Tukuri. To, na biyu. To ina godiya kwarai da bani supporting
Na gode sosai. Wasu kawai dai suna tura request ne to. Me za ka ce Safiyan? Ga Safiyanu Isa, Sani Idris. To amma kuma ku ringa yi wa matan adalci mana. Maza, kuna yi wa matan adalci, kuna faɗan gaskiya. Ƙwarai da gaske Abdullahi Idris, wasu ba sa fahimtar program ɗin kawai dai in sun tura request a dauko su kuma ko da kayi musu bayani kasan kowa da yanayin fahimtarsa. So wani in ka mai bayani a lokaci guda zai fahimta, wani kuma ba zai fahimce ta ba. Hamisu Abdullahi Kabir, Muhammad, Abu Hussein, to gashi dai ya yi connecting, ga Abu Hafsat, ba mu san Aliyu Zaki, Hamza Idris, Shu'aibu Haruna, Suleiman Jahun, Sani Minko, Haruna Karaye, Sani Isa, Abu Hafsat gashi dai har yanzu bai connecting ba. Sai na gode Nasiru Yan Musa, Abdulyamin Abubakar, wa alaikum salam, Comrade Shamsuddin. Nuku ne ko? Network dai ya hana mu. Ga mutane amma network ya hana mu. To alhamdulillah ina godiya a gare ku tunda network ɗin yaƙi. Network ɗin yaƙi connected, so ina godiya a gare ku da ku bani lokacin ku da kuma waɗanda muka tattauna da su waɗanda suka shigo. Ko ɗaya biyu ne dai na san duk mun ƙaru da juna insha Allah. So ina godiya da kuka bani lokacin ku har muka samu damar wannan tattaunawa tare da ku. Ina muku fatan alkhairi kuma kamar kullum ina so in sake jan hankalin ku maza dan Allah da Annabi, duk abin da za a yi a rinƙa yi wa juna adalci. Mu dai mata maza kun ne rayuwa, ba macen da za ta iya cewa za ta rayu ba ɗa namiji bai yiwuwa, tunda Allah Ubangiji shi ya haɗa mu da ku, ya ce mace tana ƙarƙashin namiji, namiji shi ne yake gaba da mace. So Allah ne ya riga da ya haɗa mu, babu wanda ya isa ya raba mu. Don haka mu kyautata ma junanmu, har mu ma kanmu ɓangaren matan, har shi sa kullum nake cewa mata mata a nemi sana'a, duk ƙanƙantar sana'a kar raina. Har dai kai namiji ke mamace, idan ka ga budurwanka ta dame ka da bani ana wata tunanin abin da za ka yi mata hikima shi ne ki kai ta inda za ta koyi sana'ar hannu ta rinƙa yi, ko kuma idan akwai sana'ar da ta iya ta hannu ka ba ta jari don ta yi. Kuma yayyenmu maza da ma iyayenmu baki ɗaya, idan har ana son a daƙile wannan bani ana wata tunanin tun farko dama kurku ka kawo shi, sannan ku ne za ku iya daƙile shi. Ni na san akwai mata da yawa waɗanda suke da zuciyar yin sana'a kuma suke ganin za su iya yin sana'a, amma rashin jarin ma yana iya masu cikas su kasance suna zaune kullum suna bani. So ta yadda za a yi a daƙile shi ne iyayenmu maza ku taimaka mana wurin ku ba mu supporting, tunda dama mun kusan rayuwarmu gaba ɗaya a jiki yake a tattare da ku, kuma ko da yaushe muna neman taimakon ku ne, muna neman taimakon Allah kuma muna neman taimakon ku don ku ne sanadi, don ku ne gaba da mu, iyayenmu yayyenmu kuma ƙanninmu kuma mazajenmu. So ana tunanin iyayenmu maza ku taimaka ma yaran ku da kuka ga sun taso suna da ƙarfi ko suna da ilimin yin wani sana'a, za ku iya taimaka musu da jari ko kuma ku kai su inda za su koyi sana'a. Sannan kuma yayyenmu maza, idan har iyayenmu maza ba su da wannan ƙarfin, a matsayin ku na yayyenmu maza za ku iya taimakawa kurin ku ga
kun taimaka ma rayuwar mu irin an daƙile bani ta hanyar ku ba mu kuɗi mai sana'ar hannu ko kuma ku kai mu inda za mu koyi sana'ar. A nawa tunanin idan har iyayenmu da kuma yayyenmu za su taimaka mana wurin yin haka zai daƙile yawan bani. Sannan wata shawara da nake son bayar masu iyali masu aure, ku taimaka ma iyalinku gurin su yi sana'a. Yau ko kai ne dan wace ya kamata ka taimaka wa matarka ta yi sana'a ko da kaɗan da za ta rage ta a gida, wanda zai iya taimaka maka ta gurin wani siyan wani ƙananan abubuwa ko abubuwa da sauransu. Saboda yanzu maza na kula sun sana'an sun yi kanin kuɗin akwai nan. So da Allah da Annabi ku taimaka mana, muna neman taimako kuma ina kira gare ku da ku taimaka mana mu mata. Dan kana da uwa mace, kana da ya mace, kana da ƙanwa mace, kuma mace ita ce za ka zauna da ita. Don haka ina mai neman afuwa a gare ku, ko ina mai roƙon ku da ku taimaka mana dan Allah da Annabi ku taimaka. So ina muku fatan alkhairi kamar ko da yaushe. Sunana Zainab Umar yar Adamawa, sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure. Dan Allah mata mu ma ya kamata idan an ba mu jarin mu yi ƙoƙari mu haɓaka kasuwanci mu riƙe shi da muhimmanci, saboda mazan nan sun gaji da bani nan, sun faɗa sun ƙara faɗa sun ce muna yawan bani shi yasa suke gajiya da mu. To dan Allah dan Annabi mu ma mu daure mu nemi sana'a, mu daina yawan bani nan, ko kila hakan zai sa mu zauna mu fahimci junan mu, a samu sulhu a tsakanin mu. Dan Allah mu samu sana'a, mu daina yawan bani su ma mazan nan mu wuce takancin su, mu ma mu rinka ba su a bakacin su da za su rinka ba mu mu koma mu ma muna rinka ba su, in ya so mu juya mu ce su ne masu bani. To ina muku fatan alkhairi mata, kuma dan Allah a yi kokari a wasu abubuwa a rage gurin bani nan gurin bani nan ya kamata mu dan rage, mu nemi sana'a mu rage bani duk da mu gaba ɗaya mun mai da kan bani. Wasu mazan kuma su ne suke nuna su ba sa son yaran su yi sana'a, ba sa son matansu su yi sana'a, kuma idan suka ce banin kuma sai su ji haushi. Kun ga ai bai yi ba ka mari mutum ka hana shi kuka sannan ka tsanka mai hannun jika, wannan bai yi daɗi ba. In ka san ba za ka iya basan ba, so ka taimaka musu gurin su yi sana'a. Duk da ko da sun yi wannan sana'an ba wai zai gama musu komai bane, amma ne kai kanka zai taimaka maka gurin rage maka wasu zafin raɗaɗin. So ina ƙara kira gare ku maza, yayyenmu, iyayenmu, mazajenmu, ku taimaka wurin ku ga mata, ko da mata aure ce ko budurwa ce ƙanwarka, kar ka bari ta zauna haka kawai. Tunda kai ma baka son yar wasu su tambaye ka, kar ka manta kana da ƙanwa a waje, kana da ƙanwa a gida, za ta iya tambayan wani. So ta yaya zaka daƙile wannan bani tunda kai baka son a tambaye ka? To ƙanwarka ma kar ka yarda ta tambaye wani. Dan haka ka ba ƙanwar kuɗi idan kana da shi ta sana'a, ko ka idan kana da budurwa ka ba ta jari akan bani da za ta rinka maka ta yi sana'a, ka ce mata wannan ta yi sana'a ne. Kaga idan ka bata ka dakile mata batun bani. Allah ubangiji kowa ya gagar misali ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon zama da junan mu lafiya. Mu dai maza mutum biyu ne ma fa a duniya, daga mace sai namiji, kuma duk ba wanda zai iya rayuwa babu wani. Dole namiji sai da mace zai rayu, dole mace sai da namiji za ta rayu. So ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kamar kullum sunana Zainab Umar yar Adamawa, sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure, mai ɗaya ya yi biyu, mai biyu ya yi uku, mai uku ya rufe ƙofa ya hudu, saboda a daina black market. So wannan sabon account ina ne, ina roƙo da Allah ku taya ni sharing ɗinsa zuwa sauran groups din. Ina godiya da bani lokacin ku, masu comment, masu liking, masu share, na gode sosai. Ina mana fatan alkhairi, kuma Allah ubangiji ya tashe mu lafiya, Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka, wanda iyayensu suka riga mu gidan gaskiya Allah ubangiji ya jikan dukkanin musulmai na duniya baki daya. Mu da iyayenmu suke nan, kuma Allah ubangiji ya ba mu ikon rabuwa da su lafiya, Allah ya ba mu ikon kyautata musu. Ina godiya kwarai da lokacin ku, Allah ya tashe mu lafiya.